wọlé láti Miami gan. Owó wọlé láti Canada gan. Àwọn tèmi dẹ́bi feeling mi gan. Àwọn tèmi dem dey believe me gan. Èmi ni real MVP o ṣe. Èmi ni real. Ai kure kawai ku bari. Me ya faru? Shi malam barau ya zo wucewa kawai kayan nan ya kusa na alayi na kwanci kaina. Ai ba an yi baka sani ba cikin wannan ya dade da hawo ba. Ai ban sani ba. Ya ai ne gaje ka amsa wannan dubu ɗayan nan. Ka ga dan dende gini ne. Hawa aiki kai ma kaman ai ko ta yace mun an tare da mu gamsa. Damn. Bari zan ji da shi. Malam barau. Ai kadina ne faɗi. Ni ma hukaci ne, ai ni ba wawa bane. Ya ID card ɗina ne. Idan ID card ɗinka ne ya sunanka a ciki. Central Bank of Nigeria. Idan ID card ɗinka ne, me nan banka a ciki? 1000. Haka ce yaro. Nan gaba a dinga sa ya passport. Na gode.